DJ Sauti and the bit. Hey, wacece wacece za ta yi min alfarma har ma ta ban dama miyo soyayya. Wai ni yau wacece wai ni yau wacece za ta ban dukan dama miyo soyayya. Dan ni dai na shirya mai tarbiya mai kyawun hali ga alkunya. Na duba gabas yamma ni ban sama bar so ba. Duk wadda na je gunta sai ta nuna min ita ce. Da mun fara so da kaunar juna sai na gaba ita ce ba. Ga damuwa ta kama ni wacece, ga dimuwa ta sarke ni. Wai wacece yin so dan Allah. Wacece na gane cikin mata wasu matan sun sauya, ba sa yin so dan Allah sai dai su dan nera. Na je gurin Hafsa ta ce in bata, na koma gun Maryam ita ma wai in bata, ga Aisha ita ma ta ce in bata. Wai lamarin ya yake ne yan mata sun sauya, kullum tunani na wai shin wacece, wai wacece wai so dan Allah, wai wacece me yin so ba nera. Yan mata ku dan lura ku yo so dan Allah, samu da rashi wannan na kun sarki jahalla. Shine mai komai kuma shine mai kowa jumla, idan kika yo hakuri Allah zai baki cikon buri. Mai kare haƙƙi na haƙi, mai ƙaunarki, mai share kukanki, mai kishinki. Hankalinki ya kwanta sosai koma ba nera. Wai wacece mai haƙuri, wai wacece mai yin so ba nera. Ya baki ki karɓa, in me baki baki haƙuri, domin roƙo shi ke sa namiji ya barki. Na ce komai zaki kiyo nazari, aure shi ne riga babban lamari. Shi zai kara mutunci na haki ko da gari, da kin samu daure kirge miji na gari. Ko da ba shi da komai kiyo haƙuri, inda ko yake yi ma kiyo haƙuri. Mai gyaran takalmi kiyo haƙuri, mai likin roba ma kiyo haƙuri. Shi arziki nufin Allah ne, ikon Allah ne ba mai sauyawa.